Jama'a masu kallo assalamu alaikum. Kamar dai kullum sunana Khadija Isa Muhammad. Kuma kamar yadda kuka sani shirin amo daga wakilanmu shiri ne da yake gabatar da ayyukan 'yan majalisa. Wani lokacin mukan tattauna da masana ayyukan majalisa. Ku biyo mu domin ku ga irin ziyarar da wannan kwamiti na lafiya ya kai wasu wurare da suka danganci ma'aikatan lafiya ko kuma koyon aikin lafiya a wannan jiha ta Kano, wanda kuma dan majalisa mai fitan kananan hukumomin Kura da Garin Malam Zakariya Alhassan ya gabatar tare da 'yan tawagarsa. Na lafiya na majalisar dokokin jihar Kano yake kaiwa ya ziyarci hukumar kula da asusun ajiya. Kwamitin ya samu tarba daga babban sakatariyar hukumar kula da asusun lafiya na jihar Kano wato KEDCON, Dr. Fatima Usman Zaharaddin, wanda ke musu bayani game da irin kalubale da kuma nasarorin da wannan hukuma take fuskanta. Human resource portal to meet their application standards. Akwai application kamar su nasara din nan, colleges din nan, da za su yi application suna turo mana. Sai kuma instructional materials ba, teaching. Then we have the second one, which is the special intervention. These are specialized interventions which are required as response to urgent public health emergencies. So they are not limited to diseases, outbreak, and other natural disasters. The one in the diphtheria outbreak in the sound. There are special high impact interventions, which are evidence-based high impact interventions, and as our riots, floods, bomb blasts, which result in mass casualties. Bayan kammala jawabin babban sakatariyar hukumar kula da asusun lafiya na jihar Kano, mataimakin shugaban kwamitin na lafiya wanda ya kasance na majalisa mai fitar karamar hukumar Biru, Honorable Usman Abubakar Tasiu, ya yi ƙarin bayani game da manufan gwamnatin jihar Kano game da bangaren lafiya. Samar da tallafi ga sauran wurare na harkar lafiya a wannan jihar ta mai albarka. Abubuwan da na gani abubuwa ne masu kyau, abubuwa ne da inda ana implementing ɗinsu na tabbata harkar lafiya za ta samu abin da muke nema. Abin da na so dai da ɗan ƙara shi ne wannan pre-maternity ɗin da na ga ya kawai hospital management board kuke yi, shi ne nake ganin kuma ko wani percentage da za a ɗauko daga wani ne, tunda akwai wanda na ga yana da 50%, kuma wani percent za a ɗauko daga nan a rago shi a dawo da shi saboda primary health care ɗin su dinga samun kuma wannan pre-maternity wannan da gaskiya in aka yi hakan zai fi mana daɗi mu a matsayin na wakila, especially duba da kare yanzu kamar 50% allocated to primary, secondary and tertiary health care facilities. So ina ganin inda da hali ko 5% ne a rabu daga can a dawo da shi wajen 5% ya zama da 10% na pre-maternity and child health care program. What I think is very important, especially we that we came from rural areas. Wannan issue na pre-maternity na yawanci duka matsalolin da yake faruwa daga can ne kasa, a can kuma kauyuka yake faruwa. So su za ka ga ba ma a benefitin da wannan pre-maternity. Iya kwalli waɗannan asibitocin waɗanda manyan asibitoci su kaɗai ne suke benefitin a game da wannan program.
so ina ganin in kuka yi haka in ma wani abu ne ni yanzu ina nan ma ina rubuta kamar bill kan wannan abin saboda ina son a mai da shi kasance ya koma har rural area sanar da fita kan wannan abu. Dan majalisa da wakiltar karamar hukumar takai yana ɗaya daga cikin mambobi na wannan kwamiti na lafiya wanda kuma yi bayani kan yadda za su ba da gudunmawa. Wannan kuma kitfan baby ce kullum na faɗa ta majalisa ta daga cikin abin da muke alfahari da 2017 asusu aka tanada a jihar Kano aka fitar da formula don yi augmentin ɗin challenges na financing healthcare. Wannan abin har a national ya ringin bell kuma Kano ta yi champion amma effective service zai sake making abin da zama cewar a record ɗin nasarorin ya yi justifying ɗin asusu amma ba release hajji ya yi serious issue. Mu so muke kurga damu run helter skelter because kamar yadda aka yi magana a local government funding ɗinsu baya zuwa, you know, their allocation doesn't go down the ladder, so da akwai ƙalubale amma tun da formula ce sannan wannan magana ce ta critical issue na health aka fitar da wani amount ai formula ɗin da ake na allocation ne is there already, an san 10,000 ce percentage kaza ne is calculated, so magana pressure on the government side zai taimaka a realizing wannan domin ita kanta local government aka ɗauki percentage ɗin ba ta samun kuɗi baya zuwa gudun amma dai magana ta wannan fund ɗin is central income kuma yana taimaka wani ku ne da yake feeding a lot of sectors na lafiya, almost all institutions na training even facilities ya encompassing komai wani fund ne wanda yake reaching everywhere yake servicing na harkar kan so ne abin da ke so ba da shawara na ga a challenges other sources din nan kamar mu zero magana yin zakka hubusi wannan ba asusu ne na taimakon lafiyar kan wanda irin mai abin glass aka samu in position wanda because idan ka fitar da dokar philanthropists are free to donate, how many times have you earmarked plan to reach out? And you reaching out to them, let them even understand. You know, idan magana zakka da hubusi and you reaching out and dialogue so that they know the existence of the fund and they know these are funds that in kasa ko zakka ma wurin ta. An yi wannan advocacy din hanja. You need to advocate. Zuwa na dai wannan hukumar zai kimanin an samu wata uku kenan. Alhamdulillah mun samu ma'aikatan an samu haɗin kansu ana yin aiki kamar yadda ya kamata. Sannan process ɗin da ake bi da wanda ba daidai bane yanzu mun gyara shi yadda su beneficiaries za su dinga accessing funds. Yanzu suna bin dokokin kamar yadda duka operational guidelines sun haka. Sannan mun samu akwai wani ɗan beneficiary guide wanda zai taimaka wa su beneficiaries su bi dokokin mun fitar da shi a cikin September ɗin kuma mun yi disseminating ɗin shi duk an babba mu. Akwai koka da kuka yi na kamar motar gudanar da aiki da kuma matsala ta rashin fitar da kaso na ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya, za mu so ku dan mana ƙara. Yau ita kamar mota mun yi magana in ba mu da motar da za mu ringa zuwa mu ringa bibiya mu ga ayyukan da ake yi to muna wannan farar gwamnati dai mu samu a ba mu Da kamar kuna da mota a baya. da muna da mota to waccan gwamnati ne yanzu dai an daina mota haka sai muna da abin da sa za mu samu. Bayan kammala wannan ziyarce-ziyarce ne muka tuntuɓi jagora kuma shugaban kwamitin na harkokin lafiya na majalisar dokokin jihar Kano, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam wato Honorable Zakariya Alhassan, inda ya ce makasudin wannan ziyarce-ziyarce sun kai su ne domin gano bakin zaren matsalolin da bangaren lafiya yake fuskanta a jihar Kano, inda ya ce da yiwuwar a duba dokokin a sabunta su domin magance wannan matsala. Majalisa za ta iya kokarinta amma su ya kamata a ce sun rubuta wa gwamnati directly domin su requestin din motar hawa domin babu yadda za a yi ma'aikata kamar wannan ba ta da motar da za ta fita oversight. Muna kira da gwamnati da ta taimaka ta siya musu motar da za ta ringa amfani da ita domin aiwatar da aikin cikin kwanciyar hankali. Gaskiya musamman ma a bangare na School of Nursing Ahmadu Wafiri ta Kano mun je mun haɗu da challenges da yawa wannan makarantar take da shi, wannan insha Allah
za mu kira da mai girma gwamna da a duba wannan lamari nasu, duba da yawan matsalolin su. Ni kaina abin ya taɓa zuciyata, kuma Allah da za mu iya ƙoƙarin mu a majalisa domin mu tabbatar an gyara wannan abubuwa a wannan makaranta. Wannan makaranta ta School of Nursing makaranta ce ta kowa da kowa, duka 44 local government ana amfana da ita, kuma Allah yadda za mu iya ƙoƙarin mu tabbatar da an samu ingantaccen abin da ya dace a wannan makaranta. Bishari Production. Ƙarshen wannan ziyarar kenan, sai a nan gaba za ku ji da ci gaban ziyarori da sauran kwamitocin na Majalisar Dokokin Jihar Kano suke kaiwa hukumomi da ma'aikatan gwamnati daban-daban domin gudanar da aikin da ya dace a wannan jiha, wanda kuma za ku ji mu da ci gaban wasu ayyukan na 'yan majalisa tare da bibiyar masana aikin majalisa domin su mana ƙarin haske tare da wayarwa da al'umma kai game da suwaye dan majalisa kuma menene aikin dan majalisa. Da fatan za ku danna mana ƙararrawa, sannan kuma ku yi mana subscribing domin ci gaba da kawo muku ƙayatattun shirye-shiryenmu masu matuƙar tasiri da ma'ana. Wassalamu alaikum. Bishari Production.